أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يومكما بيغرغ وطن جمادى الأولى هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم دبوديا دتري حدود 46 وني ديدا بابي ga watan 11 shekara ta 2024 miladiya ta annabi Isa alaihi salam. Allah ubangiji ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ta alqur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin qur'ani mai girma muna nan dai a cikin suratul suratul ali imran. Wato aya ta nawa ne? Inna Allah haqqafa. Aya ta 33 kamar yadda Malam Musa ta zai karanta mana. Menene Allah ya ce? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. Allah ya ce mana inna Allah astafa Adama, lalle Allah ya zabi annabi Adam, abul bashari kenan, uban mutanen duniya gaba daya. Wa Nuhan kuma lalle Allah ya zabi annabi Nuhu. Wa ala Ibrahima, Allah ya zabi family gidan annabi Ibrahim alaihi salam, uba annabi, jika annabi, tattaka kunne annabi. Wa ala Imrana, Allah ya zabi mutanen gidan Imrana, wayannan halittu masu daraja Allah ya zabe su alal alamin, akan duniya baki daya. To sai yace mana durriyatan ba'daha min ba'd, wallahu sami'un alim. Su wannan Allah ya sanya su durriyatan, durriya ce ba'daha min ba'd, shashi su daga shashi. Daga annabi Ibrahim alayhi salam sai ya haifi annabi Isma'ila, daga nan zuriya sai ta tafi a ƴan uwa musulmi, duka jikokin sa ne. Wallahu Allah sami'un, mai ji ne li aqwali ibadihi, ga zantuttukan bayinsa. Alimun, masani ne bi ahwali ibadihi, da halayen bayinsa. To sai ya ce mana idh qalat imra'atu imran rabbi inni nazartu laka ma fi badani muharraran fataqabbal minni, sai ya ce mana innaka antas sami'ul alim. Allah ya ce idh annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka tuna wannan labari, kuma ka tunadar da mutanenka, ka gaya musu abin da ya faru lokacin da ala timra atu imrana, matar imrana, wato uwar nana Maryamu kenan, tace rabbi, ya ubangijina, inni ni matar imrana, nazartu laka, na dauka maka alwashi, na maka alkawari ya Allah, ma fi badani, abinda yake cikin cikin nan nawa, lokacin tana da ciki kenan, ya zama muharraran, intacce, ban sanya min kici, bai sanya min aiki, bai san bana sanya min noma, ya zama kawai abin da zai yi ibada zuwa gare ka ya Allah. Fataqabbal minni, matar Ibrahim ta ce ya Allah, ka karba mini wannan roƙo nawa. Innaka lalle kai Allah, antas sami'u, kai ne mai jin duk roƙon da ake maka, al alimu, masani da halayen mutane. Sai ya ce mana falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at, ya ce mana walaysa dhakaru kal unsa wa inni sammaytuha maryama wa inni u'izuha bika wa dhurriyataha وَذُرِّيَّتَهَا مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Matar Imrana ta yi roƙi Allah, abin da ke cikin nata ya zama ƴancacce zuwa ga Allah, ibadan Allah da yi.
فلما وضعتها لوكتين دتاي ita wannan yarinya na na Maryam قالت sai tace rabbi ya ubangiji na gashi da maka alƙawari abin da ke cikin ciki na ya zama intacce gare ka kai kade zai yi wa ibada inni wa ba'atuha gashi na haife ta unta mace ya Allah wato da kaga tana neman namiji kenan wallahu Allah a lokacin da ta haifi wannan mace ta kai kukanta cewa gashi ta haife ta mace a lokacin Allah a alamu shi yafi kowa sanin bima wa ba'at abinda ta haifar nan ita kanta da uban yarinyar gaba ɗaya ba su san abin da aka haifa ba don ita dai ta roƙi Allah kawai ya bata ɗa'in cece wanda zai ibadan Allah amma Allah kadai ya san abin da ta haifa ita wannan mata yace walaysa dhakaru kal unta amma dai namiji bai zamo kamar mace ba abin da namiji zai yi mace ba za ta yi wannan aiki ba ya Allah tace wa inni mima mam maryam samaituha na sanya mata suna maryama ai baiwar Allah kenan kaje inda ta sa mata suna ba inni kuma ni matar imrana uiduha bika wannan yarinya da na haifa ina nema mata tsari a wurinka wa zurriyataha ina neman tsari daga zuriyanta kuma a wajenka ya Allah ka kare su mina shaytani daga sharrin shaytan arrajimi abun jefewa don haka aka taya yuna na Maryam alaiha salamu amma da namiji take so dan kwa musulmi to wannan roko nata sai Allah ya ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasana wa anbataha nabatan hasana wa kaffalaha zakariya sai ya ce mana ba lama dakhala alaiha zakariya المحراب وجد عندها رزقا نعم قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب gashire ta haife ta ita mace ce ta sa mata suna Maryam fataqabbalaha rabbuha sai ubangijinta ya karbi wannan yarinya kuma ya karbi roƙonta biqabulin hasanin da karba wanda yake mai kyau wa ambataha sai Allah ya tsirar da wannan yarinya nabatan tsirarwa hasanan mai kyau aiwa ambataha Allah ya girmama da ita nabatan girmamarwa hasanan wanda yake mai kyau an kira ta kamar an tsirar da ita kamar yadda shuka ake shuka ta tsaga ƙasa ta fito yau in ka je gobe ka samu ta karu da kadan kadan har ta kai tsawonta haka Allah ya girmama da wannan yarinya na na Maryam inji Allah tabaraka wa ta'ala wa kaffala hadha kariya annabi zakariya alaihi salamu shi yayi gogormayan wato abin gasa na samun renon ita wannan yarinya ko ka karanta kan fai ka ce wa kafala ha ko annabi zakariya shi ya rene wannan yarinya kullama da khala alaiha zakariya limihraba ko da yaushe annabi zakariya ya shiga a wakan wannan yarinya a cikin almihraba haraban masallacin qudus wajada inda hariqa ai wajada inda haqa aman sai ya samu abinci a wajenta kafin ya kawo nasa Maryam har ta shi ta koshi ala sai annabi zakariya yace ya Maryam ya ke Maryam anna laki hadha ta ina kike samun wannan abinci gashi kafin na kawo miki ma na samu abinci a wajen kike samu kin koshi qala sai ta ce wa zakariya alaihi salamu huwa min indillah wannan abincin daga wajen Allah yake zuwa mene malam kun ga abin da ta haifa dan kuwa musulmi ita ma ba ta san abin da ta haifa ba uban ma bai san abin da ya haifa ba wallahu a'lamu bima wada Allah shi kadai ya san abin da suka haifa dan kuwa musulmi sai annabi zakariya alaihi salam qala yace wajada inda hadika tace huwa min indillahi wannan abin shi daga Allah nake samu tace inna allaha lalle Allah yarzuqu man yasha'u yana ciyar da wanda ya ga daman ya ciyar da shi bi ghairi hisabin ba tare da jiran kowa ba
wato ba sai an ji ya zakariya'u ba kafin ya zo ma ya same ta da abinci daga Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce mana hunalika da'a zakariya rabbahu qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba ya ce mana innaka sami'ud du'a don haka wannan yarinya Allah ya girmama ta ita girmamarwa Annabi Zakariya alayhi salam sai ya zo ya killace ta a cikin mihrab na masallacin Qudus wato Jori salam kenan don haka nan yasa ta inda take rayuwa a wurin a kawo mata abincin ta taci ɗan uwa musulmi don haka da Annabi Zakariya ya same ta da wannan abinci ya tambaye ta tace daga Allah take samun wannan abinci hunalika a can din inda Annabi Zakariya ya same ta da wannan abinci ya tambaye ta kuma tace daga Allah take samu anan take da zakariya rabbahu Annabi Zakariya sai roki ubangiji sa shi ma Allah sai ya ce rabbi ya ubangiji na habli ka bani mana zurriyatan tayyibatan zuriya mai kyau irin wannan yarinya milladunka daga wurinka ya Allah Annabi Zakariya sai roki Allah yace innaka lalle kai Allah sami'ud du'ai Allah kai ne mai jin roko don haka na roke ka ni ma ka bani zuriya tayyiba irin wannan yarinya sai yace mana fanadatul malaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab an allah yubashshiruka bi yahya musaddiqan bi kalimatin min allah musaddiqan bi kalimatin min allah wa sayyidan wa hasunan wa nabiyyan min as-salihin wannan yarinya da Allah ya ba su ita na Maryamu kenan wato ta nemi da namiji take so don ya bauta wa Allah yanda take bukata amma sai gashi ta haife ta mace ɗan uwa musulmi to wannan roƙo na wannan matar Imrana haka Allah ya karɓa mata anana Maryamu kuma aka samu namiji idan kun duba ya zama karkul adati ba tare da namiji ya sadu da ita ba shekenan haihuwan daga mace din ya juya ya koma namiji ɗan uwa musulmi wato shine baiwan da Allah ya mata kenan Allah ya ce fanadat kul malaikatu to wannan lokacin da Zakariya ya roki Allah ya bashi zuriya ai ba irin wannan yarinya da na Maryamu shikenan bayan yayin roƙon fanadat kul malaikatu sai malaika ya zo ya kira shi wa huwa qa'imun alhali yana tsaye yusalli yana salla fil mihrabi a cikin haraban wannan masallaci na Qudus malam kun ji salla ai sallah kofin addini sallah addinin annabawa wanda baya sallah kafiri ɗan uwa musulmi wa huwa qa'imun alhali zakariya yana tsaye yusalli yana yin sallah fil mihrabi a cikin haraban wannan masallaci na Qudus yace annallaha lalle Allah inji mala'ikan kina an aiko shi yubashshiruka Allah yana maka albishir biyahai aibi wujudi Yahaya da samun wani yaro da ake kiransa Yahaya musaddiqan bi kalimatin min Allah shi Yahaya din nan yana mai gaskata kalma daga Allah zai yi imani da Annabi Isa zai yi imani da sakon da Allah ya yi wa annabawan nan ɗan uwa musulmi wa sayyidan kuma Yahayan da Allah ya baka Zakariya shugaba ne shi ma annabin Allah mai da'awa zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala wa hasuran kuma tsarere karere wanda Allah ya kare shi a wani gun yana ce walam yakun jabbaran asiya shi ba kangarere bane ba mai sako bane Allah ya kare shi ya kange shi wa nabiyan kuma dan da za a baka annabi Zakariya su kuma annabin Allah ne kai wannan yaro da za a baka minas salihin yana daga cikin salihan ƙwarai ƴan aljanna din kiyama ta yi sai ya ce mana qala rabbi anna yakunu li ghulamu wa qad balaghani al-kibaru wa imraati 'aqir ya ce mana ba qala kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha shike nan gon Allah sai Annabi Zakariya ya ce rabbi ya ubangiji na anna yakunu li gulamun taqa yaro zai kasance a gare ni a ce na haihu
وقد بلغني الكبر غاشي جرما يا ساميني نطوفا وامرأتي آقر غاشي ما تاتا بكرالاتي تاقوه إتما بتحيفو با واتو أولنا اللوكتي سنة ينا جني بدأي إيا حيفو وابدون ما تسا كمان تاوشي حيفو قال سيوى النندي ملائكة دا أكا أيكوتا أكا أيكوشي وجنسا يتي كذلك كمالية دكجي نافتا مكاننا الله حق الله يفعل ما يشاء يكي أيكتا أبون دي قداما أشيكي نن الله يتاجي باروان هدو قفي إني تاجي بارد أذي باير دون حقا الله سي أنشوانا روق الناس أحجينا تي فاستجمنا له ووحبنا له يا حيا sai muka ansa masa roƙon nan muka bashi da da ake kiran sa Yahaya abinda ya faru da wannan mata ta sa tsohuwa ba karara wa aslaha lahu zawjahu sai muka gyara masa batarsa ayi wa aslaha lahu rahima zawjihi zawjatihi sai muka gyara mahaifar ita wannan matar tasa ta koma danyar mahaifa ta koma mai yin haila ta koma mai daukar ciki Allah ya gyara ta inji Allah tabaraka wa ta'ala قال سيأتي ربي جعل لي آية قال ربي جعل لي آية بمنا قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا بمنا اذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار قال سيأتي النبي ذكريا ويأتي ربي جعل لي آية ألا كسنجامني ألاما دذا dan gane zan haihu domin shi tsoho ne mata tsohuwa qala sai Allah yace masa ayatuka alaman da zaka gane matarka ta dauki ciki zakariya Allah tukallima nasa ba zaka iya yin magana da mutane ba talahata ayyamin kwana guda uku kwanaki guda uku wato zaka ji bakin ka yayin ke ko kana so kai magana ba hali kai magana illa ramza sai dai nuni irin da kurma duk wanda zaka yi magana da shi sai dai kai magana da shi da nuni irin da kurma yake wanda kun rabbaka kuma kai ta ambaton ubangijinka ya zakariya kathiran dayawa wasabbih bil ashi wal ibkari kai ta mata tasbihi safiya da maraice inji Allah tabaraka wa ta'ala sallolin da kasaba kar su wuce ka ka dage da sallolin kai ta tasbihi da godewa ubangijinka sai yace mana wa in qalatil malaikatu ya maryam inna allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin to ga fadlini kuma a cikin qur'ani ita kadai ce kadai Allah ya kira sunanta alqur'ani babu wata mata da Allah ya kira sunanta wance mana sai dai na Maryam kawai dai dai a ce ni sa annabi a imra'atu lu'i wa imra'atu kaza ko a ce ni sa amma a kama a ce wance a Maryam ce kare daga bagar Hannas domin da Allah ya dinga kama sunan Maryam sai da ya kama sunanta sau 34 a cikin alqur'ani dan kuwa musulmi ita kadai kuma da Maryam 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 yake kiranta da sunan ta ɗan uwa musulmi mala kaga Allah ya zabe ta to shine yake so ya fada mana anan yace wa idh qalatil malaikatu tuna lokacin da malaika yazo yace ya Maryam ya ke Maryam inna Allah astafaki lalle Allah ya zabe ki mala da Allah kuji wa qahharaki kuma Allah ya karkake ki wasdafaki kai takidi Allah dai ya zabe ki ala nisa'il alamin akan matan duniya baki daya ke yace shugaban matan duniya gaba daya ɗan uwa musulmi sai yace mana ya maryam kunti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'i yace ya maryam ya ke maryam malam Allah yana magana da ita ukunu tili rabbiki ki kaskantar da kai zuwa ga ubangijinki ki yi tawadu ki kaskantar da kai ki tabautawa Allah kuma wasjudi ki yi sujuda ki kafa goshinki a ƙasa warka'i ki yi ruku'i kuma kaga anan akwai at-taqdimu wat-ta'khir alwawu huna la taqdari tartiba wawun bai wajabtar da wato jerantuwa ɗan uwa musulmi domin abin da muka sani
sai an yi ruku'i sannan ayi sujjada amma sai yace mata wajudi ki yi sujjada ki kafa goshi warka in kuma ki yi ruku'u ashe kenan wawu la taqata bit tartiba baya hukunta jerantuwa baya wajabtar da jerantuwa anan a sai ta yi ruku'i inda sallah za ta yi sannan ta yi sujjada kan kuwa musulmi ma'ar raki'ina tare da masu yin ruku'u tare da masu sallah nana maryamu a masallacin qudus take sallah tare da masu sallah a inda aka rene ta nan anan take ibadan ta tare da mazaje masu sallah Allah ya ce mana zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayhi ya ce mana malam wama kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu maryam wama kunta ladayhim idh yahtasimu Allah tabaraka wa ta'ala ya ce zalika ai zalika al-akhbar waɗancan labarbaru da aka bayar tun daga na annabi Adamu annabi Nuhu gidan Imrana sannan haifuwan annabi Isa sannan an zo kanna na Maryamu duka wannan labari Allah yake ce ma annabi sallallahu alaihi wa sallama min anba'il ghaibi yana daga cikin labarbaru da suke koye sannan suka auku annabi Muhammadu baka duniya yanzu ne nuhihi ilaika muke maka wahayin abinda ya auku zuwa gare ka wannan ya nuna annabi Muhammadu annabin Allah ne aikakke domin in ba aikakken Allah ba babu wanda zai samu irin wannan labari wanda aka yi bayana wama kunta ladaihim Allah ya ce ya rasulullahi baka kasance gaba gare su ba tare da su idh yulquna aqlamahum a lokacin da suke jefa alqalamansu ayyuhum daga cikin su wa za a samu yakfulu maryama yana nuna na maryamu wama kunta ladaihim annabi muhammadu baka kasance tare da su gaba gare su ba idh a lokacin da yahtasimuna suke ta husuma suna fada wannan yace shi zai dauke ta wannan yace shi zai dauke ta malam husuma ta yi tsanani sai da Allah yace ku je ku yi ƙuri'a wace irin ƙuri'a Allah yace kowa ya je da alƙalami in kun je wannan kogi na kusa da ku ku je fa alƙalaman ku a cikin ruwa wanda alƙalamin sa ya tsaya char to shi kenan shi ya ci zabe haka aka yi dan uwa musulmi suka tafi wannan husuma Allah zai raba ta suka je fa alƙalaman su alƙalamin annabi zakariya sai ya tsaya na saura duk suka kwanta wani ya nitse amma na zakariya sai ya tsaya char shikenan babu hamayya aka ce to zakariya shikenan kai kaci wannan ƙuri'a dan uwa musulmi to shine Allah yake ce ma annabi wa ma kunta ladaihim ai kai baka ga tare da su gaba gare su idh yulquna aqlamahum a lokacin da suke jefa alƙalaman su a cikin kogi suna neman ayyuhum daga cikin su wane ne yakfulu maryama zai ne renina na maryamu wama kunta ladaihim annabi muhammadu baka kasance gaba gare su ba idh yahtasimuna a lokacin da suke ta husuma ana rigima a rasa wanda zai dauki wannan ya ce shine wannan ya ce shine yan uwa musulmi sai ta hanyar ƙuri'an nan aka samu wanda zai rigima shine zakariya alaihi salam sai ya ce mana إن قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين إذ جاءنا الخبر يا رسول الله النبي محمد صلى الله عليه وسلم kuma ka karanta wa mutanenka wannan labari lokacin da qalatil mala'ikatu mala'ika yazo ya samu na na Maryamu yace ya Maryamu ya ke Maryamu inna Allah lalle Allah yubashshiruki Allah yana miki albishir cewa bi kalimatin minhu zaki samu wata kalma daga gare shi wannan kalma ismuhul masihu sunansa almasihu mai albarka wane ne mai albarkan nan Isa ibn Maryama badalu almasihu kenan wato Isa dan Maryamu kuma dan da za a baki wajiha mai darajan gaske ne fi dunya anan duniya wal akhirati haka nan alakhira mai darajan gaske ne yana daga cikin manyan kan aljanna kuma dan da za a baki wa minal muqarrabina yana daga cikin wanda za a kusanto da su zuwa ga Allah waliyan Allah wanda suke kusa da Allah
malam kun ji abin da aka gaya mata tana yarinya tana budurwa bata taba aure ba namiji bai sha bai shafe ta ba ƴan uwa musulmi aka zo aka bata wannan albishir an ce danki mai kaza ne mai kaza ne yace gaban وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا وَمِنَ الصَّالِحِينَ kuma dan da za a baki wayukallimu nasa zai rika yin magana da mutane fil mahdi a cikin tsumman goyo malam kun ji wata baiwan ne wa kahala sannan zai yin magana da mutane a lokacin da ya zama gurzo shine kahala wanda ya isa yayi yawo yayi wa'azi kai dan da za a baki wa min as-salihin yana daga cikin manyan ƴan aljanna salihan ƙwarai inji Allah madan dan nan ya samu baiwa ko bai samu ba to ba shi ya dame ta ba yanzu labarin nan da aka bata kakan bata aure ba a shafe ta ba shi ya dame ta yace mana qalat rabbi anna yakunu li waladu wa lam yamsasni bashar yace mana malam qala kadhaliki allahu yakhluqu ma yasha qalat sina na maryam tace na'am amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun qalat sina na maryam tace rabbi ya ubangijina anna yakunu li waladun taka da zai kasance a gare ni a ce na haihu wa lam yamsasni basharu wani jiki da dan adam bai taba shafana ba ga yami ta yanda zan yi haihu malam kaga ita ba labarin dan mai daraja da za a ba a'a ga abin da ya dame ta kana sai Allah ya ce mata kadaliki kamar yadda kika ji wannan mala'ika ya zo miki ya gaya miki Allahu haka Allah ya khaluqu yana halutta ma ya sha'u abun da ya ga dama ai kafin danki da bai ba a shafe ki ba ki aure ba ai Allah ya taba wata halutta ba ma uban ba uwar dan uwa musulmi to haka idza qaba amran idan Allah ya yi niyan ya hukunta wani al'amari ato ai ba wani wahala bane fa inna ma kawai yaqulu lahu yana fada wa abin da yake so ya kasance kun kasance fa yakunu sai yake kasancewa kawai don haka shi al'amarin sa na kun fa yakunu ne sai ya ce mana wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil sai mana Allah ya ce wa yu'allimuhu alkitaba kuma Allah zai sanar da shi littafi wali hikimata da dokoki ayi kaza a bar kaza wa taurata Allah zai sanar da shi a taurata annabi Musa wali injila Allah zai karantar da shi injila littafin da aka bashi na injila kuma shi annabi Isa wa rasulan ila bani isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum yace mana anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi idhnillah yace mana malam umri'ul akma wal abrasa wa umil mauta bi idhnillah na wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum yace mana malam inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin Allah ya ci gaba bayani da wannan tsada da aba Maryam alaiha salam yace wa rasulan kuma manzo ne aikakke ila bani isra'ila izuwa ga patattun tumaki na gidan isra'ila wato bani isra'ila kenan anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum yace ya ku bani isra'ila haqiqa ni isa nazo muku bi ayatin da mu'jizozi daban-daban min rabbikum daga ubangijinku anni ni isa akhluqu lakum zamku halutta min at-tini daga ƙasa halutta da zan yi in mulmulata da hay'ati tsairi kaman siffan tsuntsu idan nayi wannan gini da laka kaman siffan tsuntsu wato da fuka fuki da komi fa an fuku fihi zan yi busa in fura a cikin wannan halutta na tsuntsu da nayi da na fura fa yakunu zai kasance tsairan mai furgawa bi idinillahi amma da idinin Allah annabi Isa alayhi salamu shi ya fara zuwa da kamfanin jiragen sama ƴan uwa musulmi in kowa ya dubi jirgin sama zai ga tsuntsu ne kurun a tsaye
Allah ya halitta shi kamar tsuntsu haka Allah ya siffansa don haka annabi Isa alayhi salamu shi yazo da kamfanin jiragen sama amma ba su fara aiki ba ba su fara motsi ba sai da alqur'ani yazo sai da aka aika annabi sallallahu alaihi wasallama daga bayatun wannan abubuwan da suka bayyana gashi nan a cikin alqur'ani dan uwa musulmi yace fa yakunu tayran bi idnillah sannan wa ubri'ul akamaha sannan ina warkar da makahu wato wanda yake makahu baya gani bude masa idon sa in kai musu ka tafi ai santa haka ne walala annabi Isa alaihi salamu shi ya fara zuwa da wannan likitanci inji Allah tabaraka wa ta'ala wal abrasa kuma ina warkar da mai ciwon kuturta kun ga ita kan ba yanzu an kore ta ba ta yi yanzu mallan an kawo magani an kashe ƙwayoyin cutansa yanzu in ga ga kuturu yanzu to irin na da ne wanda yake na daddaya za ka ganshi kuma ya bushe dan haka an kashe ba wannan ciwon gaba daya to annabi Isa alayhi salamu shi ya fara zuwa da wannan likitanci wal abrasa ko wa uhyil mauta sannan kuma ni zan rayar da matattu wato wanda ya mutu amma duka wannan abin da zan yi bi idnillahi da idnin Allah annabi Isa Allah ya turo shi yazo ya koya irin waɗannan mutane bayan ya tafi za a kafa kamfanonin sa daban-daban inji Allah wa unabbiukum kuma zan rika ba ku labari bima ta'kuluna da abin da kuke ci ya kasu kashi biyu in ka ci abinci a gida ka zo wajen annabi Isa zai ce a wani yau doya aka ci sannan kuma za a rika ba ku labarin abin da ya kamata ku ci wanda ba zai cutar da ku ba yanzu in gaje wajen likita sai ya ce karka ci kaza karka ci kaza saboda ya hangi matsalar ka haka ne walala yanzu ya ce kana da ciwon siga karka ci kaza karka ci kaza ko kuma yanda kake nan ba a son ka rika cin kaza ka rika cin kaza ana bada labarin kowa a bayarwa to duk ire-iren waɗannan annabi Isa alaihi salam shi ya fara zuwa da shi inji Allah tabaraka wa ta'ala wa ma tadakhiruna zan ba ku labari da abun da kuke ajiyewa a gidajen ku yana yiwuwa na amfani yana yiwuwa yanda za ku ajiye abu ba zai lalace ba duk dai ire-iren waɗannan annabi Isa alaihi salam shi ya fara zuwa da su inna fi dhalika lalle a cikin wancan abin da annabi Isa yake yi la ayatan akwai abin lura to a iya a lura da shi sai a gano amfanin sa yanzu gashi nan abubuwa ana amfani da shi irin abin da annabi Isa ya zo da shi to don haka sai an yi lura inji Allah la ayatan abin da za a iya a yi lura ne a binciko ilimi mai zurfi a ciki a gare ku in kuntum mu'minina in kun kasance masu imani sai yace mana wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa li uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum yace mana waji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'u me ne man ce ba ko ya miki asa domin Allah duk wanda zai sai asa domin Allah Allah tabaaraka wa ta'ala yace mana menene wa musaddiqan kuma annabi Isa yace ni ina mai gaskata lima baina yadayya ga abun da ke gaba gare ni littafin da ya riga ni minat taurati na at-taura kuma ni Isa nazo wali uhilla lakum dum halatta muku ba'd alladhi hurrima alaykum sashin abun da aka haramta muku a lokacin da Allah ya sa musu dokan talala ya haramta musu saboda zalunci da suke yi da warware alƙawari Allah ya sa musu doka irin na talala da abun suna ci Allah ya ce to yanzu ya haramta musu kaza ya haramta musu kaza kasu ci in sun ci suna da laifi da zunubi a wajen Allah annabi Isa alaihi salamu ya ce to nazo wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum nazo an halatta muku sashin abinda aka haramta muku inji Allah waji'tukum kuma nazo muku bi ayatin da mu'jiza iri-iri min rabbikum daga wajen ubangijinku annabi Isa ya ce musu fattaqullaha bani isra'ila ku ji tsoron Allah wa aqiquni kubini ni Isa fi ma ja'tu bikum minallahi cikin abinda nazo muku da shi daga Allah sai ya ce mana innallaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu
هذا صراط مستقيم يتي إن الله للي الله ربي شيني أبنجدينا شيني مهلوتينا شيني أبنبوتانا وربكم كما شيني أبنجدينكو شيني مهلوتينكو شيني أبنبوتانكو يا بني إسرائيل سبودا هكا فأبدوه ماذا كبوتا وشي الله بوتا والله نعم النبي إيسا يجي مصر هذا صراط وانا إتتي تفاركي هنا هنيا مستقيم بيكير هنيا إن دي النبي إيسا يجي منا فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله يجي منا مالا قال الهواريون نحن أنصار الله آمنا بالله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون مالا النبي إيسا يزود أمفاني كما يزود شيبا أما يهودا سوكا تيبا سيهد با وسيهد دا أنم تسبا بس سيهد دا أيكن دا الله يما سبا سكي أتكيتما كوي أكشيش shine suka ta rigiman da su kashe shi nan Allah ya tsayar da shi ba su taba shi ba falamma ahassa isa minhumul kufra lokacin da annabi isa yaji a jikin sa yaji kafirci daga gare su lalle sun shirya makirci za su kashe shi kala sai annabi isa yace man ansari wa zai taimake ni ila Allah ai ila dinillah zuwa ga addinin Allah qala alhawariyuna hawariyawa sai suka ce نحن مو حواريا و أنصار الله مو متي مكان الله نذا متي مكي الدين الله آمنا بالله من إيماني دا الله يا كي إيسا واشهد كيما إيسا كشيدا بأننا للي مو حواريا و مسلمون مسلمين كذي الدين مسلنشي زمانين النبي إيسا عليه السلام مسلنشي أكيي با أكون يا سيدي مسلنشي مسلنشي الدين النبوة واند يكاب أكون يا سابا مسلم قوام مسلمي يче منا ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فكتبنا مع الشاهدين حواريا واسك تجيب نتيوا ربنا يا أبن gidinmu amanna mun kan mun yi imani bima anzalta ga abun da ka saukar wa annabi Isa shine injila wattaba'anar rasula mun bi wannan manzo annabi Isa suka ce Allah fakatubna ka rubuta sunayen mu ma'ashahidin tare da masu shaida ba abun bauta da gaskiya sai kai tare da cewa mun yi imani da annabi Isa alaihi salamu sai ya ce mana wa makaru خير الماكرين ان دي اشريا ماكرتي كافون مي ماكرتي يزرتر دا شي اساكي ماكرتي يقونا سبا وان دي افي الله ادم وان دانقواني انتا ومن زي بركة سي كاشريا كادي زاكا زرتر سي كاشي كا احنيا مكتت يار ماكرتي انكا تو الله يسابا ادم وان دانقوا مسلمي واتو كاغا وان ابنا كريبتو تيو لوكا تيسونا امباني دا ايتا اتي واي الله اي انتي ماكريني Allah yana maida makirci ne akan wanda yayi makirci sai yace mana in qala Allah ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mudahhiruka min alladhina kafaru imana wa ja'ilu alladhina ittaba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawmi alqiyamah imana إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ فَأَحْكُمُ بَيْنَكُمْ فِيمَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ إِذْ قَالَ اللَّهُ الله يتي لوكاتين دا الله يتي يا عيسى يا كاي عيسى karka dorita da makircin wannan yahudawa karka tsammanin za su kashe ka inni ni Allah da kaina mutawaffika ni ne zan karbi ranka da kaina domin suna da alƙawari daga Allah
يتي والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا الله يا مسا القبري يتي أمنتي يا تبت أكينا رانان دا أكا إبيني دا رانان دا زم موتو أتكين سلاما زم موتو ويوم أبعث حيا دا رانان دا تاكين رانان قيامة نردي دكا تكين أمنتي زم تاشي don haka idan Allah ya bari aka masa kisan gilla to bai mutu a cikin salama ba dan uwa musulmi to sai Allah ya ce ya Isa ya kai Isa inni mutawaffika ni ne mai karbar ranka da kaina kuma warabi'uka ilayya mai daukaka darajanka zuwa gare ni wa mutahhiruka kuma ni mai tsarkake ka ne min alladhina kafaru daga wa'inda suka kafarta babu wanda isa ya taba ka وجائل الذين تبعوك كما ني الله ني ne mai sanya wa'anda suka bika suka yi imani da kai suka yi addini musulunci kamar yanda ya kai ni zan tabbata dan dauka kasu fauqal ladina kafaru a sama da wa'anda suka kafirta ila yawmil qiyamati har zuwa ranar kiyama summa sanna ilayya marji'ukum da kai da su baki daya makomanku zuwa gare ni take fa ahkumu bainakum ni zan yi hukunci a tsakaninku inji Allah فيما كنتم cikin abun da kuka kasance fihi takhtalifuna kuke sassafawa a cikin ne da hukunta tsakanin ku sai ya ce mana fa ammal ladina kafaru fa u'adzibuhum adaban shadidan fid dunya wal akhirah ya ce mana wama lahum min nasiri fa ammal ladina kafaru amma wadanda suka kafirta فأعذبهم الله يتي نيزان عذبتد دسو عذابا شديدا عذابا ميتانني في الدنيا تن أن الرأيور دنيا والآخرة حكنا الآخرة مكوما سوتني ذم عذبتد دسو وما لهم وباسودا من ناصرين ميتمكا وإن داسو تيمكيسو سبحانه موسو عذابا إنجي الله تبارك وتعالى سيأتي منا وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين الله يأتي وأما الذين آمنوا أما ودن سكا إيماني وعملوا الصالحات سكا أيكة أيكة نقري أزامن النبي إيسى عليه السلام فيوفيهم الله ذي تتكامس أجورهم لادنسوا والله الله لا يحب الظالمين الله بايا سن الظالمين masu saba masa masu saba wa annabawansa sai yace mana zalika natluhu alayka min alayati wadhikril hakim zalika wancan labari duk da na baka shi annabi muhammadu Allah ke fada wa manzonsa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama nataluhu alayka muna karanta wannan labari akan ka ya rasulullahi من الآيات ينا دغا cikin ayoyi abin lura wa dhikril hakim yana daga cikin ambato wanda yake mai hikima muna gaya maka labarin daga wannan alqur'ani wanda ke cike da dokoki da hikima sai ya ce mana inna mathal isa inda allahi kamathal adam rimana khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun Subani Isra'ila koko Nasara da suke cewa kai dan Allah ne ko kuma kai Allah ne dalilin su aina nan Maryamu ba taba aure ba ba namijin da ya shafe ta don haka suka jingina danta zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala tunda hujjan su kenan sai Allah ya ce musu inna mathala Isa mamakin me za ku ai misalin annabi Isa inda wahi a wurin Allah ka mathali Adam ka wa misalin annabi Adam shi Adamu ma khalaqahu Allah ya halucce shi min turabin daga ƙasa ya diba yayin shi bila ummin wala abbi ba uwa ba uba thumma qala lahu sannan Allah ya ce ma annabi Adamu bayan ya gina jikinsa da ƙasa ya ce masa kun ya kasance fa yakunu sai dinga kasancewa daga nan har tashin kiyama mutane ba za su tsaya ba ana taifuwansu kawai tun daga annabi Adamu alaihi salam sai ya ce mana alhaqqu min rabbika fala takun min almuftari Allah ya ce ya rasulullahi wannan labari da aka baka
na annabi Isa da yanda abubuwa suka taru suka faru yace alhaq wannan gaskiya ne tabbatacciya min rabbika da ubangijinka wala takum annabi Muhammadu kada ka kasance min al-mumtarina daga cikin masu shakkan wannan labari haka aka yi ya rasulullahi sai yace mana faman hajjaka fihi min ba'd ma ja'aka min al-'ilm faqul ta'alu faqul ta'alu nad'u abana ana wa abana akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil Allah yace ya rasulullahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama faman hajjaka duk wanda ya maka jayayya fi a cikin wannan labari da aka baka min badi ma ja aka bayan abin da yazo maka min al-ilmi na al-qur'ani ayoyi sun zo sun baka labarin abin da ya auku to duk wanda ya jayayya da kai faqul ka ce musu ta'alau ku taho nad'u abana ana mu annabi da shi ni da jama'a ta mu kira ƴaƴanmu wa abana aku kuma ku kira ƴaƴanku wa nisa'ana mu mu zo da matanmu wa nisa'akum ku zo da matanku wa anfusana mu mu zo da kanmu wa anfusakum kuma ku zo da kanku malam jama'a ta taru kuma ta taru ba Allah yace annabi Muhammadu kace da su thumma nabuta hil sannan mu kaskantar da kai in akwai mai shirka ya cire ta a zuciyarsa in akwai mai girman kai ya mu dai zama mutanen kirki a wannan lokaci mu miƙa al'arin mu zuwa ga Allah mu kaskantar da kai bayan mun zama irin waɗannan mutane fa naj'al sai mu sanya la'anatan bani tinuwan Allah alal kadibina akan kafire wato tinuwan Allah da nisanta da rahmar Allah ta tabbata alal kadibina akan maƙaryata akalin mu da ko mala abu yayi zafi ko bai yi ba sai Allah ya ce mana inna hadha lahuwal qasasul haqq wa ma min ilahin illa Allah na'am wa inna Allah lahuwal azizul hakim Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna hadha lalle wannan labari annabi Muhammadu lahuwal qasasu shine qissoshi alhaqu na gaskiya duk abin da aka faɗa maka nan annabi Muhammadu karkai shakka haka akai wa ma min ilahi da suke ce annabi Isa Allah ne mahaifiyarsa Allah ce sannan kuma shi dan Allah ne Allah ya ce ƙarya suke wa ma min ilahi babu wani abin bauta illa Allah sai dai Allah shi kadai inji Allah tabaraka wa ta'ala wa inna Allah lalle Allah lahuwal aziz shi ne mabuwayi wanda ya gagari kowa wanda ya gagari komi wanda ba iya fada da shi wanda duk in ya tasan makama duk mai saba masa ba zai tsire masa ba alhakimu ni ga ƙara dokokin sa inji Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce mana fa in tawallaw fa inna Allah alimun bil mufsidin fa in tawallaw idan sun juya baya to fa inna Allah lalle Allah alimun masani ne bil mufsidin ga mabarnata sun zama mabarnata masu saba wa Allah to lalle Allah ko baya son su sai ya ce mana قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله نعم فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون الله يتي تبارك وتعالى قل النبي محمد كتي يا أهل الكتاب يا كما سلتاب التوراة الإنجيل يهود ونصارى كينا Allah ya ce ka kira su ka ce ta'alau ku taho
ila kalimatin izuwa ga wata kalma wanda wannan kalma sawa'in bainana wa bainakum wacce za ta daidaita tsakanin mu da tsakanin ku wace irin kalma ce yace Allah na'budu illallah kar mu bautawa ahadan kar mu bautawa shay'an shine maf'ulun bihi ma'zufun kuzifa li ilmi bihi illallah sai dai Allah shi kadai wala nushrika bihi shay'an kuma kar mu hada Allah da komi وَبَيَّنَ لَهُ وَلَا يَتَّخِذَ بَعْضُنَا بَعْضًا أَرْبَابًا كَرْشَاشِمُ سُرِكِشَاشِ أَرْبَابًا سُنِي أَبُو بَوْتَرْسُ مِنْ دُونِ اللَّهِ كُمَا بَيَّنَ اللَّهُ فَإِنْ تَوَلَّوْا إِذًا سُنْكِي النَّبِيُّ مُحَمَّدٌ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ دَكَّيْدَ جَمَعَنْكَ جَمَعَنْكَ فَقُولُوا اشْهَدُوا كَتِي كُوَّ هُودُ لَنَزَارَكُ شَيْدَ بِأَنَّ لَلَّهِ مُدَيْ مُسْلِمُونَ مُسْلِمَيْنِ malan da Allah ku ji musulunci annabi muhammadu shi da mabiyansa dukkan su musulmi ne babu wanda ya kungiya babu wanda ya taba kafa wata kungiya malan da addinin musulunci suka tafi me koyi da su ma da addinin musulunci zai tafi ba zai wata kungiya ba ba zai shiga wani shiri ne ta ba dan uwa musulmi sai ya ce mana ya ahlal kitabi limatuha تُنَا فِي إِبْرَاهِيمَ وَمَا أُنْزِلَتِ التَّوْرَاةُ وَالْإِنْجِيلُ نعم وَمَا أُنْزِلَتِ التَّوْرَاةُ وَالْإِنْجِيلُ إِلَّا مِنْ بَعْدِهِ نعم نعم أَفَلَا تَعْقِلُونَ الله يتي يا أَهْلَ الْكِتَابِ يا مَاسُ لِلتَّابِ لِلتَّابِ التَّوْرَاةَ لِلتَّابِ الْإِنْجِيلَ يَهُودُ وَنَصَارَى كِنَا yace lima dammi to ha juna kuke jayayya fi ibrahim ai fi amri ibrahim a cikin al'amarin annabi ibrahim mi yasa wa ma unzilati tawratu a hali ba saukar da at-taura ba wal injilu ba saukar da injila ba illa min ba'dihi ai illa min ba'di mautihi sai ba mutuwan annabi ai ba mutuwan annabi ibrahim basu shafi at-taura ba basu shafi injila ba balle a ce annabi ibrahim ba yahude ne ko ba nasare a ma kana ibrahimu yahudiyan wala nasaraniya annabi ibrahim ba ba yahude bane ba ba nasare ba sai dai shi ba hanife mutum ne mai addini baya shirka musliman kuma musulmi dan uwa musulmi ashe kenan annabi ibrahim ku yahudu da nasara ba naku bane an yahudanci an yi nasaranci ba mutuwan annabi ibrahim alaihi salam to dan me kuke jayayya a cikin addinin annabi al'amarin annabi ibrahim amma unzilati tawratu wal injilu alhali ba saukar da at-taura ba ba saukar da injila ba illa min ba'dihi sai bayan mutuwansa afala ta'qilun ba za ku hankalta ba ku daina fada ku daina cewa ibrahim naku ne don kuna addinin yahudanci da na nasaranci addinin annabi ibrahim Allah ya karyata su ce kariya suke yace mana ha antum ha ula'i hajajtum fi ma lakum bihi ilm yace mana kalimatu hajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun Allah yace ha antum ku innan yahudu da nasara haula'i waɗannan hajajatum kun yi jayayya fi malakum bihi ilmu wannan ba na korewa ba ma in cikin abun da kuke da ilimi a kansa to falima don mi kuma to hajjuna kuke jayayya fi malaysa lakum bihi ilmu cikin abun da ba ku da ilimi a kansa Allah yace wallahu Allah ya'lamu shike sanin abun da ke zuwa ya dawo wa antum alhaliku bani isra'ila la ta'lamuna ba ku sanin haka don haka annabi ibrahim alaihi salamu ku daina cewa na ku ne kuna addinin annabi ibrahim na yahudanci kuna addinin annabi ibrahim na nasaranci annabi ibrahim bai da labarin wannan sai ya ce mana ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين الله يتي ما كان إبراهيم النبي إبراهيم بيكسنجي يهوديا بيهودي با ولا نصرانيا النبي إبراهيم بيزمو بنصاري با ولكن سيدي شي
كان حنيفا يا كسانتي بحنيفا متني مي الديني باي شركة دا الله كو بتوع شركة دا الله با مسلما كما شي مسلمين النبي إبراهيم بابا يهودي بني بابا نصاري بني شي مسلمين وما كان النبي إبراهيم باي كسانتي من المشركين دا كتكي مشركي يم انجيوي ما سوالا الله دا وني النبي إبراهيم مسلمين سيأتي منا إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين الله تبارك وتعالى إن أولى الناس ما في تمتاني بإبراهيم أوجن النبي إبراهيم ba yahudawa da nasarawa ba a'a lil ladina tabauhu sune wayannan da suka bi shi suka bi addinin sa a zamanin yana raye wa hadha annabiyu da wannan annabi wanda annabi Ibrahim ya roka Allah ya kawo shi shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wal ladina amanu da wanda suka yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wayannan sune mafifitan mutane a wajen annabi Ibrahim ba yahudawa da nasarawa ba والله الله ولي المؤمنين الله شيني مجي بنتم الأمر المؤمنين شيكي تيمكونسو شيكي كاريسو شيكي باسو لافيا شيكي أدر تاسو شيكي تيادسو شيني ولي أنا أقوى مسلمين سيأتي منا ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون Allah ya ce wadda qa'ifatun min ahlil kitabi wasu yankin jama'a daga cikin ahlul kitabi yahudu da nasara law yudillunakum sun yi buri law yudillunakum da ma dai su badda ku irin yadda su kuke bata suke cikin bata su ma su badda ku fatakununa sawa ko dan mu daidai wa daidai da su wajen baya ma yudilluna ba wanda suke batarwa da irin wannan makircin nasu illa an fito sai dai kawunan su wa ma yashuruna amma ba su sani kansu suke batarwa sai ran da Allah ya kama su akan wannan laifi dan uwa musulmi abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana abinda muka faɗa daidai ni da ku masu sauraro duk inda muke a duniya Allah ya tara mu a cikin lana ya ba mu ikon aiki da shi Allah ya gafarta mana ya gafarta wa iyayenmu ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu Najeriya Allah ka zaunar da mu lafiya wannan kame-kame da buge-buge da ake yin ƴan uwa da kashe-kashe Allah ka yaye mana shi ka kawo mana kwanciyar hankali da lumana wannan ƙarami da ake ciki da ake cikin sa da tsadan abinci da rashin ciniki na ƴan kasuwa Allah ubangiji ka dage wannan abu ka kawo mana walwalan arziki da wadata haka nan ƙasashe makota mu irin su Nijar da sauran ƙasashen musulmi muna musu addu'a Allah ya zaunar da su lafiya Allah ya saukar musu walwala da arziki albarka alqur'ani rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin amma akan wannan aya na'am in da Allah ya tsawo annabi ta wani kima ta wata wani ji to wani malami ya ce da ake cewa duk wani ko annabi an bari tabi daya to annabi ya zafi da annabi Isa sai a tambaya a ai sanar da shi aka ce amma idan ka tambaye shi wa aka ba a tauran ai shi zai gaya maka wanda aka ba a tauran ne ce ai an ba shi a tauran Musa mai buga ya take shi Injila ce tasa ita a taura da ka ganta nan annabawan bani Isra'ila da yawa da ita suka hukunci yawa don abinda yasa ai shi an aiko shi ya samu Yahudawa daga ciki ne wanda suka ce za su kace shi ko su yadda da shi ba don haka in Allah bai sanar da shi ilimin at-taura ba ya zai ja da su don haka ba wai ya ce ya saukar masa ba amma in dai saukarwa ne Injila aka saukar masa yawa don haka in malamin ka tambaye shi zai ce to wa aka saukar wa at-taura shi da kansa zai ce maka annabi Musa a media yana bayyana cewa sun ce ko annabi wanda Isa gashi wato wato Injila to ai wannan sanarwa aka ce ba wai saboda an ce kowane annabi littafi da aka ba shi eh don haka annabi Isa Allah ce zai karantar da shi at-taura yawwa to akada ai kaga ya samu at-taura ai riga da yazo yace wa musaddiqan lima baina yadayya sai yace ni kaga at-taura ta riga shi at-taura ta annabi Musa ne
yace ya zo ya gaskata abun da ke gaba gare shi na attaura idan yace attaura ƙarya ce abaran saurare shi ba zan saurare shi ba to don haka attaura ta annabi Musa ne abun da Allah ya faɗa kenan Allah ubangiji ya taimake ni rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana warhamna lanakunanna minal khasirin wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin amin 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 malik usman.